ba zan zuba ido na kallo ana badali da dukiyar bana na kallo ba in kana kaunar ubanka mace kai gunda bakin ka bana sai ta shafi kowa ai ba ni kadai bane zan zuba ido na kallo ana fata kallo dukiyar ubana kada ka furta komai dan Allah dan annabi mati haba mati ni a matsayina na mahaifiyarka na amince maka ka faɗa duk abin da ya faru mati ka faɗa ka tona duk abin da ya faru ka faɗa idan ka bari za su yashe wannan dukiyar baban naku idan kuma suka yashe za mu zama ƴan kallo mu zama abin tausayi saboda haka ka faɗa ni na amince maka mun ba haka tabo ni na san kai ba laifin ka bane in ma laifi ne ai da ni da babanka mu muke da laifin faɗi ko waye ji wai wace waina ake toyawa ne ko ko dai shegun suna da yawa ne kai mati ka faɗa mana abin da ka sani idan akwai abin da ba mu sani ba gwara ka faɗa mana mu sani tun wuri bai kamata ku sani ba na babin da gani dole sai na faɗa saboda kowa ya sani ko da ko za a kashe ni saboda ba ni kaɗai ba ne ba ni kaɗai ba ne ba da gadon ubanmu ba akwai wanda da yawa cikin na gurin ko da ba za su kai ba tun ya Allah na su kashe ni dan abai daga zuwa karɓar gadon kake ba shi ya faɗa rabi me faɗi faɗi mati ni ce mahaifiyarka ni na sa ka faɗa ka faɗa ka faɗa ka fasa kowa iji idan ka bari baka faɗa ba dukiyar nan tabbar shi da kuma uwar karabu ba ku saurara ku saurara kana da hujja kurai ina da hujja saboda sheduna gaba ne suna nan gurin raban ki da ɗakin nan akalla yau zai kai shekara goma lokaci yayi da za mu haɗa kawunan mu tunda abin da ya raba kawunan mu yana duk da barin duniyar ta bawa kenan ke da rai ba a hannunki ike ba har kike cewa ya kusa barin duniya ai in kika yi wasa wannan da kike ganin kika yi wasa sai ki mutu ki bar shi yanzu shikenan idan ɗaya ya mutu shikenan ya mutu da gadansa ba ko babu ko a cikin magana ki ta bawa wannan ai haka yake a rubuce amma ku gaskiya da mutum ya yi jiran banza idan mutum ya so ba ban gane ba rabi ai babu wanda ya san gawo fari to bai ki san wani abu ba halin da alhaji yake ciki a yanzu da shi da mutacce duk ɗaya ne dan a cikin azaba yake kwana a cikin azaba yake wuni a cikin azaba yake tashi haka ne dan haka ya kamata mu taimaki alhaji kuma mu ma mu taimaki kanmu ta yaya kuma idan muka karasa alhaji na tabbatar ya samu abin da yake so kin ga mu kuma kowa sai rarraba ladan wahalarsa kowa ya kama gabansa kin zo da shawara mai kyau ɗan uwata duk lokacin da na shiga ɗakin ina ƙoƙarin danne shi in shake shi amma ba zan iya ba ai ba za ki iya ba ta bawa yanzu ma ba sai kin tsaya kin ga mutuwarsa ba ga wasa kaɗai za ki gani domin ƴaƴanmu za mu saka su aiwatar da abin kin san maza sun fi mu zafin zuciya
Waye. Wani da ya shigo